to yi mana maka rani to nawa ne menene muna tare da shi ko kuna tare kai mun rani kai kaman to ni kai kaman to kai ni ba na fi kai Allah zan ya mutsa ka ni kai ami au soja haya idan ko ka abin da ka bara ke fa money it's time for my money kirga na kin kirga ba zan kirga ba kuma mu ba za mu tawo ba sai an kirga magaji na fi kai wallahi na fi kai ya ni kuma ni wallahi billahi ka gani na wallahi tallahi ni injin faci ne ni au mai sauki ne ni ba da ka taba ni gonda bane kai ruwan sama ka rungumi taran soma sha sha kai din banza kai din wafi kai dan na sabokin masifa nake cira kaina to ni kuma in tsabar masifa in masifa ne ni in tawo masifa ta tashi taran hanya nake tire ta zo ta buje ni wallahi ka ci darajar mutanen nan wallahi ina ji ka ci darajar mutanen raka dai sanin wallahi ka ci darajar wa'annan mutanen rata na mi defo yawa wai hakuri ya kokara da kare ba matsala ba na maka ne assalamu alaikum ba mala mun zo yi maka bayani sala abin da ya kawo wannan honorable kofa gidanka ba dan haifi shi ba ko haifi ka ba ya na fi shi ma na fi shi kan kai masa sala bari ne masa gaba abin da ya kawo mu ka dai gane na yabba madal kuna gwamnati Allah sarki akwai yarinya ta nan gida da ta Allah ita shi ikonsa sai ida rabe ni da kaunarta ita wannan yarinya to sai na dai ina kaunarta da aure idan ka haƙura an ban ita falillahi alhamdu idan baka ba ni ita ba gidanka akwai titi motar tura hanya nan gidan zami hanya da shi nan daga bakin nan zuwa nan hanya nan yan ataba nan yan me mai kai ga haka ba da gidan sai a kare shi mulki ne Allah ya baku dole ne mu zuba muku ido sai na kuka da mu yawa mu kuma sai mu tawala wa Allah daga ƙarshe Allah ya bi mana kaji mu bayan wurin Allah magana kada ka gaya mun baka ban gaya ma magana ma ni ba zan gaya ma baka haba mai shayi da kuke da gwamnati haba da kuke da gwamnati ko da muke da Allah ni din ma na kama Allah kama Allah ne kai ne ga wannan matsayi haka ne kuma yace ko a aura min Allah bai ce ka zalunci ba a aura min bace na ya zama dole ban dukunku ne ka Allah ta gigita fara da kai ba gashi shi gaba ɗayan shi nan ka ga shi anan sai ka rubuta ya amince ya amince dole ne ku ne da gwamnati ka sa hannu da gwamnati mu ma da Allah sa hannu na dole ne ai shi ne ko kana so titi bi ta tsakiyar gidanka sa hannu sai ni kara so mai a gidanka sai kara so mai ya mu ma me za ka sa meu sai kai dango nan inda kaga sai kai wakafi haka irin ai la kwasa ina zuwa sai ma wani la kwasa sa hannu ai bari in dafa wa'annan ta kace sa hannu kar ka huda mana akwai takardu a tsakiya na masu muhimmanci ya zan mata sai ka dan haka da kai ja haka ba boko ba rike min yanda za ka rabu biyu ba mu da Allah ba mu ya amince samar hannu in ya samu hannu ai bari shikenan an gama ku kuna da gwamnati Allah muna da Allah sarki Allah sarki ya sai a turo ta a turo ta ta ga wani a turo ta sai a turo ta ayo kuma ai ya zama dole tunda kuna da gwamnati Allah sarki mu kuma muna da Allah sai a turo ta kuna da gwamnati mu kuma muna da Allah na ce sai a turo ta ya zama dole kar ka faɗi baka ya zama dole kar ka faɗi baka ba zan faɗi baka to shi kenan da kuke da gwamnati mu ko da muke da Allah ka san Allah zan mai da gidanka karar dawaki kenan yawa zan mai da gidanka karar dawaki ya matsaya dai baki ya sa abin da ya kawo in ta zo ka ganta idan ta zo ka rage zance saboda ka ruwan beran masa da gwamnatin ba su in ba haka bai zai zama da gidan shaguna sun bi sun tutture masa shaguna ba haka ba yanzu za a koma gidaje ga su na ranar gaida da ya to shikenan ba da gwamnati ba da dai ba ta kaje wuya to ba ta kaje wuya wanda ka wala Allah kana
shikenan mun bar wa Allah ranka dai. To shikenan. Allah bi mana kai kenan. Amin. Sanade. Lafiya kalau. Lafiya lau. Bewar Allah ya taimake ki. Wato ni ne sabon kansila na wannan gari. Wato wannan bawan Allah shine wanda Allah ya yi promotion daga sai da shayi. Ya koma kansila. A'a, ka daina magana shayin da Allah. Makaranta ce bata san na sai da shayin da ba. Haka ne. Daga wani matsayi na zo zuwa wani matsayi. To bewar Allah ina kaunar ki. Abin da isa ke Allah ne ya taimake ki. Akwai mata da suke tururuwa a wannan gari. Tururuwa a kaina. Yaushe? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wuce. To ga hanya nan ba shi guri. Ya ji ba? Ba shi guri. Ki bi shi a hankali dan ma an janye masa yan sanda ne. To baba. Dan ma an janye masa yan sanda ne. Ya girgiza min zuciya. Ya girgiza min zuciya. Abin da mutum yi maka ko me inda gaban gane to kai hakuri. Ya girgiza min zuciya ta. Ba baiwar Allah. Ke Allah ne ya taimake ki. Tun daga lokacin da na ci wannan kujera, idan kin ga yadda 'yan mata suke tururuwa a kaina. Tururuwa ba ni da hutu sai da nace 'yan mata a adana barin su suna zuwa ofishina. Wai yaushe ta haka? Ya shekaran jiya ne. Ka ne min katsalan da. Daga ne ban sani ba ne. Adalla. Abinda za a kenan. Abinda za a kenan. Saboda haka Allah ya kai mu jibin na fito daga ofis sai tuho gurinki. Ya sai a gama komai a kare komai. Saboda komai zama komai. Abinda za a kenan. Haka ne haka za a yi. Haka ne. Ya dan tsigo mata dan wani abu ne ko ku sai mun. Ai wanda zo taɗi gaba ɗaya zai bada kuɗi abinda ke ajiyar shi gaba ɗaya ke miki saboda so. Ai kuma ni din kai na fa ka san da ita fa ba mu fara ɗauka ba. To bai wala ki hakuri ba fara biyan mu ba. Idan ka biya akwai rago canji da na karɓi kati. Haka ke ne ba me haka da kai ba. A kan saboda ba ka bata ko sai na ɓatar maka. Ba da kai ne me haka da kai ba. Saboda Allah ya tabbata ni kai da ba kai ya ne ba. Ban da Allah ba rike na. Ki yi hakuri kar ki ga wanda so mu tabu ne. Ya shekar na ta turowa na biyu a tifa zan turo da kuɗi. Muje. yanzu kunya da zaka ba mu kenan a garin nan mu tara jama'a mu sadaukar da rayuwarsu su zabe ka ina magana taki ba labari gonakin mutane ka karbe haka ne fili ya wuta duk ka buka ta gargala daga lokacin da aka zaben zuwa yau akwai wanda yunwa ta kashe ni kashe gawa haka ai misali kenan akwai wanda yunwa ta kashe a garin nan ni nake ma magana ai ba ku gano ni ba idan kuma kuka saki ai zan kunna bala'i da kabini abin da nake so ka gane ranka ya dade ko dai ai na bashi girman sa ka kawo korafin ka a taimake ka maganar wai korafa a'a ko a bada rance ko ai wani kaza ba shi ne a gabana ba. To yanzu magana firamare da za a yi da bohol da za a yi da gurin tuka da kake za a yi da makabarta da za a gyara a kara mata fadi da hanyar da za a yi mana ta mota muke fitar da amfanin mu da takin zamani duk ta rushe kenan duk ta rushe kai babban takin zamani in kara miyar gida na maki kai kansila kake ko kawun tsila nace kawun tsila ba kansila ka san Allah idan ba tafi birni mai martaba ya turo an ka an maka kiɗan kalangu ka bar garin nan ba Allah ya ƙine min albarka. Ni nan? An gaya maka. Aikin banza aikin wofi. Ai ba ku san aikin kansila ba. Wannan ba aiki na bane ba. Aiki na ku gaya min korafi idan na ga dama. To kai gurin ciyaman a taimake ku. Magana nake ma. Ba kana takama da ana ba kore. Gare kwa. Ana ba mu to wallahi kwalbati a taimaka mana. Sai na ko kwalbati. Kwalbati. To kwalbati. Irin lambatu nan ba. To Allah ya tsine maka albarka. Haka ai wani rabin ne. Babban abin da za a yi maka guda ɗaya. Tunda na ga akwai munafurci akwai bakin ciki a tattare da ku. Ka daina nuna. Zan je gurin mai mata. Ba a turo da ka binni da turo aya sai ka san mun yi jayayya da kai. Aya kwa. Ka ji hada wani wai tuka. Ai babban tuka a tuka tuwo a gidana. A tuka teba a tuka dan wake na ebi taliya. Ina da bakin cikin girki na hawa da kujerar kaji. Ina da bakin cikin naman kai. Har yanzu ragada da ba ga baki ba ragada da ba.
ko akwai magana ko akwai magana honorable saboda an gane da mukullan mota ake bakin ciki da ku da kwata na hakuri Allah ba kai ware ai maganin bakin biri karan maguzawa shi da jama'a ne suka zaɓe shi da ƙuri'a kai kuma ba Allah ne ya ɗora kai ne gadar mahaifinka kai ne ma gadar na mahaifin ne kuma mu za a biya makirci da wani kulle-kulle wai me za a yi masa yadda muka tara samari suka dinga yawo da shi a garin nan ana sai alto to samarin da mu tara a matsayin mulkin ka ana ba alto mu saka su a gaba su je sakatariya wallahi suna zuwa sakatariya suka ce su ba su san saman an gaba ai ga kai da take haka ne ba haka ne Allah ya Salamu alaikum. Waye? Ni ne. Yan saboda Allah saboda annabi da kije kenan ga furfura ga komai amma ka juya magana. To haka ne ra'ayi cin dan wake da diga. Amma mai maganar a zauna